Jama'a masu sauraron mu barkanmu da kasancewa a wannan lokaci da muke kawo muku takaitattun labaran duniya tare da ni Aminu Yahaya Umar. Hukumar alhazai ta ƙasa nakon ta ce zuwa yanzu fiye da alhazan ƙasar nan 7,844 ne suka dawo gida a yayin da kamfanin Masiya ya kammala jigilan wasu daga cikin alhazan a wannan makon da muke ciki. Inda kuma ake sa ran kammala kwaso dukkanin alhazan a ranar 28 ga wannan watan. Mataimakiyar daraktan yada labarai ta hukumar Hajiya Fatima Sanda Usara ta bayyana haka a cikin wata sanarwa da ta fitar. Ta ce hukumar alhazai ta ƙasa da haɗin gwiwar na jihohi da masu ruwa da tsaki a fannin jigilar alhazan suna aiki tukuru wajen ganin an kammala dawo da alhazan Najeriya gaba ɗaya a kan lokaci ba tare da samun wata matsala ba. Har ila yau sanarwar ta roƙi alhazan Najeriya da ke Saudiya da ba a dawo da su gida ba da su ƙara haƙuri. Domin hukumar tana ƙoƙarin da ya kamata tare da sauran masu ruwa da tsaki domin ganin an dawo da su gida, inda kuma ta bayyana yadda ake ta ƙoƙarin samun jiragen sama da za su dawo da alhazan. Gwamnatin Najeriya ta tura sojojinta 197 domin zuwa aikin tabbatar da tsaro da wanzar da zaman lafiya a ƙasar Gambia. Shugaban ayyuka na rundunar sojin ƙasa ta Najeriya Major General Uwan Besi da yake jawabi a wajen bikin yaye sojojin a barikin sojoji da ke jaji da na jihar Kaduna, ya ce dakarun na Najeriya waɗanda tuni suka kammala samun horo za su yi aikin wanzar da zaman lafiya a ƙasan Gambia ne a ƙarƙashin rundunar ƙungiyar tattalin arzikin yammacin Afirka ECOWAS. Shugaban ayyuka na rundunar sojin ya kuma buƙaci sojin da su kasance masu nuna ƙwarewa da jarunta a yayin gudanar da ayyukansu tare da buƙatar su guji nuna son kai da kuma mutunta haƙoƙin ɗan adam da kuma dokokin da ƙasar Gambia ta shimfiɗa. Ya kuma gargaɗi sojojin na Najeriya game da cin zarafi musamman na jinsi tare da cewa duk sojan da aka samu da laifi zai gamu da tsatsauran matakai na horaswa. Fadan shugaban Najeriya ta bayyana cewa sai bayan babban taron jam'iyyar APC ta ƙasa ne shugaba ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai zaɓi wanda zai zama mataimakinsa a babban zaben shekara ta 2027 da ke tafe. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ne ya bayyana haka a yayin wata hira ta musamman da manema labarai. Fadan shugaban ƙasar na wannan kalami ne bayan wata rashin jituwa da ke neman bullowa a tsakanin wasu 'ya'yan jam'iyyar ta APC kan wanda zai yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mataimaki a zaben da ke tafe. Wanda hakan na zuwa ne bayan gwamnonin APC sun amincewa shugaban kasar ya tsaya takara a matsayin ɗan takarar jam'iyyar na shekara ta 2027. Kazalika fadan shugaban Najeriya ta musanta rahotannin da ake yadawa yanzu cewa akwai yiwuwar canza kashin Shatima a matsayin mataimakin shugaban kasa. Illa dai za a jira bayan kammala zaben taron jam'iyyar APC na kasa kamar yadda aka saba a hukumance. Wata kotu a ƙasar Amurka ta yankewa wasu 'yan Najeriya su 5 hukuncin ɗaurin shekaru 159 bisa samun su da laifin damfarar Amurkawa sama da 100. Hakan dai na kunshe ne a cikin wata sanarwa da sashen shari'a na ƙasar Amurka ya wallafa a shafinsa na intanet mai ɗauke da sa hannun mai riƙon mukamin babban lauyan gwamnatin ƙasar na gundumar gabashin Texas Ray Combs. Sanarwar ta ce mutanen da aka yankewa hukuncin sun haɗa da Damilola Kumufayi da Sandra Ibogwe da Igal Ibogwe da Chinedu Okeke da Chiozim Okeke, kuma membobi ne a wani gungun 'yan damfara na ƙasa da ƙasa. Kotun dai ta sami mutanen 5 da laifi bayan sun damfari Amurkawa kuɗin da ya kai akalla naira biliyan 27 da miliyan 200. Duka-duka a ƙarshen labaran kenan a takaice, wanda ni Aminu Yahaya Umar na karanto. Nake cewa da fatan za mu ci gaba da kasancewa a cikin koshin lafiya.